Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ɗan uwana musulmi da fatan kun tashi cikin ƙoshin lafiya don cikin wannan gida mai albarka da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya da fatan kuma kowa ya tashi lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan rana na Lahadi, ya Allah Ubangiji Allah ka sada mu da shi. Sharrin da ke cikin wannan rana kuma Allah ka kare mu alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da asara Allah ka kiyaye mu sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dukkanin abinci Allah ka kare mu alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan al'amuran mu kuma Allah ka shige mana gaba. Yan uwa, yau ma mun zo muku da wani sabon sirri mai albarka mai kuma girma, da yardar Allah insha Allah. To, yan uwa, ya kamata dai a ce muna kawo muku wa'ansu wanda ba mu taɓa kawo muku su kuma ce ba mu kawo muku makamancinsu ba. To shine muka ce ba mu kawo muku wannan shi ma ku jarraba ku gani. Shi imanin kalfiyan ne, ba wani kokwanto a kan sai dai in ba a yi shi ba. Amma in dai an yi shi, in dai an yi wannan sirri, to fa gaskiya insha Allahu za a sha mamaki akan wannan sirri. Wannan sirri, yadda ake yin wannan sirri, kowa dai ya san wato in an yi wa mutum asiri ko kambun baka ko kuma an tura mutum iska ko kuma a wajen aikinsa ko a ofis ko a cikin gidansa ko shi kansa an amar wani asiri. In dai an yi wani asiri ne a kan ofis ɗinsa, an je an binne ko an yi wani abu, to don Allah don Annabi ka daure kai wannan. Wallahi tallahi in ka daure kai wannan, wallahi ko wane irin aljani aka turo ko kai kanka ko a ofis ɗinka kake tunanin amma wani asiri ko a shagonka kana tunanin amma wani asiri ko kai kanka kana tunanin an yi ma wani asiri, to don girman Allah ka jarraba wannan ka gani, ka ga abin mamaki, ka ga ikon Allah. Wallahi sati ɗaya yayi yawa ko me aka mashi. Wallahi abin shi ya ragargaje insha Allah. In Allah so ya yarda, duk abin da aka yi mashi wallahi ko a ofis ɗinka ne ko a shagonka ne ko kai karan kanka ko a cikin gidanka aka yi ma wani makaru ko aka turo ma aljani ko aka yi ma duk abin da aka yi ma dai, to wallahi in kai wannan abin wallahi ya kare ko me aka mashi. Dan Allah dan Annabi ka daure ka jarraba wannan dan Allah ka ga ikon Allah wallahi. A jikinka za ka ji wallahi. Za ka ji abin ya rabu da kai wallahi. Ko a ofis ɗinka wallahi abin in ka je kai haya ka wannan abin ko a ofis ko a cikin gidanka ko kai kanka kana tunanin an yi ma wani asiri, to dan Allah dan Annabi kai wannan ka sha mamaki. Wannan abin da yadda ake yin sa, yan uwa, wannan ga nan karan shayi ne, wannan kuma gidan rana ne. To yadda ake yin sa, wato ana samowa wannan abubuwan ne. Ma'ana in aka samo su sai a daka su. Ma'ana aka daka su sai a tofa musu yasin ƙafa 3 za a tofa musu. A samu turaren binta Sudan, in aka daka su sai a cakuɗa su, sai a ɗan shanya su ya su bushe. Sai a ɗan ƙara ɗan daka su. Haka dai kawai dai na hayaƙi dai za a yi. Dakan na hayaƙi ne ake yi. To don Allah don Annabi, wallahi tallahi kai wannan ka ga ikon Allah wallahi. Wallahi ko shekara nawa aka yi ma asiri, to wallahi asiri sai ya lalace. Ko a ofis ɗinka ne aka binne ma wani ko aka ma wani asiri a ofis ɗinka ko a cikin gidanka, to wallahi abin shi ya lalace da yardar Allah. In Allah ya so ya yarda insha Allah abin zai lalace. Dan Allah yan uwa a daure a jarraba wannan dan Allah shi ma. Kun san duk abin da muka ga an abun ɗinsa an ga abu ya yi, to shi ne fa muke kawo muku shi ko ba haka ba. Duk abin kuma da muka kawo muku cikin gidan nan, duk abin da muka kawo cikin gidan nan sai an gwada shi an gani. To mun kawo muku shi saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma da Allah a jarraba a gani, a sha mamaki alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko shekara nawa aka yi ma asiri
wallahi ya karye ta yardar Allah in Allah su yarda. Ko shekara nawa aka yi, in dai dan asiri ne, ko a turo ma wani aljani, ko a yi ma wani kambun baka da duk wani irin abu da ya lalata shi alfarma annabi. Wallahi ya lalata shi kuma abun ba zai ƙara tasiri a kanka ba. Dan Allah kai na tsawon sati ɗaya kai dan Allah kai wannan ka gani ko kuma ki wannan ki gani da yardar Allah. Insha Allah shine muka ce ba mu kawo muku shi alfarma annabi dan Allah dan annabi a jaraba a gani. Allah kuma ya shige mana gaba dukkan al'amuran mu. Allah ka shige mana gaba tsautsayi da asara Allah ka kiyaye mu. Dukkanin bayanan da za mu yi muku dai wato mutum in bai gamsu da bayanan ba shi kuma wannan gaskiya wato kamar yadda muka gaya muku ne gidan rina ne da karan siyayi. Haka ake ce mar to kuma dai ba mu san wajajen duk wato da ke abun namu yana tafiya ko ina da yawa ba mu san wasu wajen ba mu san inda suke kiransa ba. To shine dai gashi nan muka ɗauki hotonsa dai wani in ya gane shi wani ba zai iya gane ba amma sai mutum ya tambaya ya gani. To Allah ya sa mu dace mun bar ku lafiya Allah kuma ya amince mana alfarma.